danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu sauki. Balbela kin yi farin banza da an tona sai an ga baki. Kai rungu ka yi furen banza akuya bata zo da wadan kai ba. Gobe da labari jaki ya ci karen kura. Rijiya da miciji kun san shigar ta sai dai mai sanda. Baba na balaga, umma na balaga, ayi min aure, ko na lalace, baba na balaga kuma ba aure dole zan fitina, umma dan Allah ayi min aure kar na yo barna. Dan da zuwa uwarki, ashe dama ke yan na shaye-shaye, har da wai kike samu a cikin gidan da? Wai kiya mu akai kika san tabobi Dan uwarki. Haɗin waya in a lahira in leka jahannama ba hango ka ba garwa shi ne ta rubuce ka. Wallahi talahi ce karan jiya ma wata ce wai ta leka aljanna ta ga uban kowa bata gani ba nace ina cikin suno ai yar uwar sanyi ce. Gaskiya ne. Shi yasa kullu da kullu muke cikin jin daɗi. Na nitsa cikin suno billahi lazi kuma wallahi daga yau ta. Yan mata ji mana. la yaya ni ce fa Ai da mun an ga mun shegen kula-kulan maza ne da ke a. Shi yasa nake gwada ki. An yi maza suka yi gosulo. Yan maza? Ba mu yau mun ci uwar sa bada. Allah. Wallahi idan dan zare shi ikami. Ce kwanan nan zamu sha biki. Ai kwana kame a honest kwana. Ken yi wasu dan zariya nan fitinan ne bane. Na ga jiya ma ya zo. Gaba ɗaya baya kallon gaban shi ashe kawai ya sa miro safety na sai ni ki hange. Ina za mu haɗa rami ke ni na da cikakken ba zage ne. Ai yayi yawa ai dole maza. Ko me mai kalkal maza ne. Allah ko tali, kowa ya rena mata sai yayi amai da nono da ya sha abun uwa kar. Ni na yarda da mata kuma ba ni rena mata kai ba. Who dey house? Who dey this house? Who be that? Na baba landlord. Who dey house? We know the house. But you dey talk from inside the house. Oh, sorry, Oga landlord. I don't forget say I dey house. Where your mama? Oga landlord, my mama say make I tell you, say she no dey house. My papa sef no dey house. All of us no dey. Even me sef, I just come house now. I go see come off for house. Come off for here. I dey see your leg from under bed, oh. I dey see your leg. I dey give you 5 days. If you no pay my house rent, me una pack comot for this my house. Now wow, somebody go say mama no dey house. You go see they talk to the inside. My mama no dey. She forget her leg. No be happy that she forget her leg for house. Kai duniya in baka mata ba za ka ga abubuwa ita nan so take ta gani ake yin TikTok wa iya zubi.